to katraya su si taba na yire ngonya na abuhaga abdullahi mahmi shirda katu dundong ma puna ungon yire bila kayi tin shi duki shiro ma nama ta shirda taba na zuru sulusi kanin ya wungu to ni wala wala pambrim mi bushel bambu ni wunga ma tumi ami wunga ma ka asalin yana wula to lolo ko kwalon kwal gane songar ma kan gaswa kan kula labda domi babu hande ba ga kule dar ju ban patuna sanya are to sal wani murgo mana for wani ban ne lala ta ta wata ngoma ka babu ru babu hon ban nyanya ka asalin ya shi ka asal zuwa ya pam amma tun ko yan maka jing jing don ko ya ci anan sada nan amfane ta yado na attabi annabin biyu ma kurkun zambure ko bala najarwo nari ti yan tabli kabirin ga kwanne wanda ko yan duanti yan duo bin tuddu a bolan zangin bla wannan danya na jarnga ya musa na'am talala ta ta burkin ta taro ma na wanda wuru kana wuru ko ti yan duwa an duati ya ba wannan danya asale lala ta asano ma kurazan inda boshi shi to lala da rubiwa ma danin ya wun sha tun kwalin shi yawa na'am wanzo wun ma muna tirami na josu ne ka wun da rubiwa yala na'am amma kancana ka tiyan toxica ka pamugun bambobin bashi lungu be tarihi ya to'a danin ya tiya ban wunna asarwa ma oban danya tiya na jaranga dalilin danin kalata ta burkin ta taro ma da tu gongon cancan ti shi ne lalatin wa ma fune kai na ban kyan yukun shi ka bangata nan yalinna lalata butun woma kuracin tishin ne wanda shin latin maryam mun urawun ya asan pam ubama da kai yin can madan kin yayan ba ma wun ne nan to asan tina ka babu wun yal mana ka katin ya wunu wuma mba mbiya wun yal mana kan tin ya wun woma to so kan ban filishim la lalata wun woma mun fune ka tiya ba du durana usulin su fune ka oji yoma eh durama jila mba wunna sulun su fune tun naji saha shawama to rozugo yin ku bude ban won tilu ma wani ya ti ya wunna asale to nte sa pumpo ma na ma su kun da cha pum ti mabima ngoni ya chief na tampuri nte sa ku gonin jini bi kuma na ma domi din nan ka dadam din bangana en chief yana nan shi ban gomba chief na tampuri to mun zan ku amfanin zanti bi kuma san banne nte sa program ma yala North East Morning Show anti bizuni atalata kam mushi din ba kurgani zandara hal na kurgupi hawayin la anti zandara sama ma zanti no estrogen ma bang ba ne shi ka no estrogen da bilin na kuma ni don ko nan kallab da sam ka canto ne ka ci ka yana ta ta'ada ka ai palo ka da ci na tan puli zuna wanduna da tar ma puni in tare to ma ka ajin shi ma na ma to ne to wala ci lamun na to bo shi na tan puli tin yirgin palle ta mun yi rijin palma na ma mampurugu domin mutum baya mampurugu mampurugu be samba nan ga mampuru sai kan be yinwa domin mai mampurugu ma nyela ba shi mampurugu inda sabura pam ya ran wura ban be mampurugu ma na ma kan yara bakan lu sha pala mampurugu nya lu sha ban be imi gwai tunna da ma ta bana yiri obishi ban marba yaran jani shi inda sa halli ta bawo nayi kari sarabi ta ba suna bi ta ba gurguna ya kari saraki ku kai na a cham haliya ai ta ba na lirgu haliya ma Allah dina na ma Allah ba kan yata bana yiri to dusugo ta kan za su fita haliya nyela na lirgu to kan bori san illa basha ti samba na tama ti jarije man furgu muna ta mi ka to tun burtu to ta ban bahara wuna ka ce ne mun kunan shugo ta bana yiri na dan ban dubi na ubishi na asasin da bishi na position da ma ka tarjin ma ka canto la bakan ki ban misanci man furgu to chief na tampuru lulu ko kwalon kwalon ne son garma kan gasa mban da wannan kuwa buzo ta ku kurin da juzo tanin tumandanga bo sha ba mu sama mun yala kamar amfani fam kamar wumbo kamar ya yuwa ya tuba dan shin ne malum mun suwa bin ya cika sotet sian bo shi gwanu to to sai kai ni bara wum ne ka son da ne to anti lala rijin palo ma da kannin amfani fam zanta ta ta fa ana wum fam bang pam bam man kala ta ta wa matan nan wama yal mangne tuduma na agwa hu mahmi abdullahi shirga babu ya kun ya yore da tuku jardan butu wanga won ya kacha shinna man bulbul yiku bul kun kama on tubang yiku da shila tin yan nan shi an la an ta ba ya ce ka tamar nan bayin ne nan bayin ne ya filu ti mar nan bayin ne ditin ka tuduma yi zuwa swa karin yala suka tabe suka na sun bela da tin mane wan zuwa ne ne ko suma ko yin manga ne ne bure
bien huma chang sunga ta so do ma ka tijin ta tu no ba nyen ku tijin su ka ta ma puwa ni tijin su ka ta ma puwa e ba ma na do wa ba won ti tu guma ama iza se ka chang tijin fontanga da sa da wulungu won zan ne albarka sha zun pul sha zan ti ma bin nan shi zan ti ma e gwa ka ran man ka maka ba saki da zo ida gwa ka karar saki e nan kon mi manga anda chang tijin won zan sa shi ya shi lima da sabi in yala politician ne be nawun balagala be hozan tiki bomba jamnatin tan fuwa bai abata an zanza la latan ban ma fo be tikkal burcin ma ban kali ban fasi amma ki zaka jatta bahu kallam na tijiya e to mi ka ta karfu wa hali ki bere wai zai kuma kuratin male e tinya ka kuma jelo ne bundana bundan kallin yau duwu yan be shi da sani ka bala turiya in ne ka bala tuki tiki ka bala turi to ran zo an din ma za ma da tuya ya ban ya mala ya ban be katina kaya vun portina ta to ne ya ba mun dinna ma ya burcin da ma kaya jin ya tangana ma kuwa in so albarkan tallata tangana ma dan ya cika wankar tangon in jilla tang ma be lalai arma ko ban ayi na dawa o shi shirgawa na dawa o shi shirgawa amma bai gon jilbe ne tubun ya Allah ma shaza in tunin ka ayyai bin baye bin ma mun jiya bobo kan amma can na kalihi can na kan ma bane amma can na ta dingan kan ma bane muri malto sa yalle ma mun jilla ya to abore doro zo nuri te in bi alheri kune ma bane da zo nan sal kan wan kam ya amma o kon man ku ban ma binne amma ma dizan amma ma sa bego dizan amma ma madan zan amma in shadamu ka tuge da wa bi so ma no ya an so ma zan tuba ta kan ma nga in ballanga in zan yasha na won ban ti ma an zan sunne kan nan furu can to ne an zan sunne kada don can to ne an zan sun kana nun can to ne bazo kan to halala in to ya ne kada ma a pampon da ban kan ya ka di fura pun can to ne da zo e kula han to ha in pass bi shi na to ha ngal ayi burci ne za ba to halala in ya bindan ba tin talan swa bolga dumwa farfar dumwa bindan ba bishil din ba banin ya sanda madu mama tun ban zanyala na dawa kurbi ma an baya ya baya na dawa kurbi ma ban labun yin ma zo lala da koma banin ton un furfur lala man kan nim shi wo ma za ya baya eh do zo bin din bana abo piyo a tobila won lanya bongana atiya won lanya zorguna atiya banin labun yin ma baza dira na dawa kurjo ma kuwa na dawa kurjo ma kuwa nan gori nan dan zan banin la don zugo ya ta ya mala eh awuna awuna tu zable ban mun cante an cile bindin ba da gate bindin ba walse lalandir ma kurjo ma nan la awuna tu zan na dawa jindani don zugo ne tutu wala be otula be shiri dan ba eh daga to yin banka na dawa mama ki tuma yin banka na dawa do mai obihilla to zo man bo yi shama in banka da madaga tuma ashituma bihilla e mi ta an tagba larakan ja so ki yayi ne eh ban yana gurun sai ai labna wala iya do na wuri mi mama kurjo ne laya ati ya ba ton layire banin lama to zo ya ta ta lan sha kala an gun male ya ta ta wali to zo to man furgo ta dagban tanallun tanan lama da zo ya ka dana ba boti yalle kanyele to abiyo amma ye yele din su ka yabban ne won kan ye dagban za bu shi wala dagban dagban e yan ti dagban tarihi en ya zancana iya do na jawa bira bira ka tuma kuna su da cema su da kin da ba e ya na jawa ban ku kullo ne jiyin mu won su da bira banda gurun banda gurun amma tu un can mu to kuna e jila ji to bon kuna da ban kan ti shimla kan ti shimla kana da wato so ko lalla yi wa ma zuna na ba wannan mafi sun yawa ba ba da ban a cewa nan mun ba ayi burci ne goto halala burci ne goto halala tun jiya wa tun ko jiya na gwagun wani su ta rage aban waza lalle yi wani su ba ai da arka ne eh yi ban nan ba ce ne ti da ta wuce na bela en ce ne yi maka to haba to so yake a tito ahiyar maule ti shi ta ba to ba shi ta dafe ne lurdum la yar cira ya lurma cira ya ba mana biyu ya mizal lurma sa an biyu
ya zang tu ya kaza ya da tu ya kaza eh ya ndi shinye bangata mabinye eh MPP nye bangata mabinye pia shinye noa nye be ku palo be wa bugu be nafu to mabinye bozu ni nya nwa da ne di da afane manya mabrala e ban ju da afane ni ya da balla wo ba du da afane ya ya nula ban ba di ba da afane ban ya muhla to so ko tinan labun yinne to zo na na barkan amma ya to asha.